Awala Sound Studio. Ahalu baitun nabawi ya sharifan sharafi, ‘yan gidan Sidu Aliyu san ku ne tare da mu. Sha'iran annabi ne, sha'iran annabi ne, sha'iran annabi masu son jinin annabi ne. Suhaibu ne na gurin ga yau yake gaishe ku, alubaitin nabawi wa ya samu ya taku, duk isa an baku, annabi ne kakanku, so nake ku tsaya muna sannu ma tare da ku. Abin samadin kai kake da iko nesa, ka rushe dukan wasu masu son su taba halinsa, ka ni duka halinsa raina bayar fansa, ni mubarak shauki na yi muku so ba wasa. Ahalu baitin nabawi sharifan sharafi, ‘yan gidan Sidu Aliyu san ku ne tare da mu. Ahalin baiti da sankuni nake alfahari, ya ji nan annabi saukarsa ko ne na gari, ko nake wa kirari da baiti akan tsari, Idris gina annabi da ko nake fahari. Alhidaya na sharafa na gana Allah wutiri, ai da san su muka yi tanadi na ranar ashari, a san su mun girma bari, yan baka sai da kwari, a halin baita san kuban wa kowa uziri. Gamu mun zo mu sanar da duniya kyan lamari, mu da kaunar alil kisa'i mun ɗaura mari, san su ne san bashari, in su ƙarshen haɗari, waso ko aki mun fada a baitin shiri. Alibaitin nabawi ban ji tamka da su ba, su ake bi a rabauta tun ba a yi Adamu ba, ban ji tamka da su ba, mahi ko ba haka ba, sani ne na annabi a san ku ban karkata ba. Kwarai haka yake sani ni kwanna tafi, in nitse can a cikin gidansu babban harafi, dan su ai min laɗifi, ilawo ai mana kashafi, mai fati rayuwa nake bazan canza ba. Faduma ce a zahiri da badini, a halinku nake so batule tun da tintini, ya ummula sanaini hannuna kirke ni, ɗan sarki na kisurar da sunki na yi yaƙini. Sha'iran annabi ne, sha'iran annabi ne, sha'iran annabi masu san jinin annabi ne. Matsayin na Fatima sokar annabi ce, shi ko Imam Ali cikin sahabu ya fice. Babu ce kuce, duniya ta kuce, ya marma da Allah ya ce duka ta kuce. Bashirin Yasu ne, ƙaran hikima da ambatan tsara yabo, magiya ta gun rabu so da ƙauna su zubo, san ma'aiki da jininsa ne ƙurewa a rago, ni sharifi mubarak guda cikin masu yabo. Ni mazajen faira ku nake tawassuli, na shigo zan gaida ku a 'yan gidan sai dali, ku na ba fansan rai walayi can azali, dukkanin mai kin ku kuce da shi mai hankali. Yan uwa murke sansu shine cikan lamari, wanda ya rike sansu babu shi ba hadari, da kun rike alfahari mun rike alkawari, alhajin dandago na Abu Ismail
Sama'il mai zikiri. Ahalil baiti ni da ku nake yin takama, ko ina je ina faɗar ku da girma, ku kuke alfarma ku ba da babban girma, ni Mubashir ɗan ambato ku min alfarma. Ya kasan albarka ƙaunar ku dai wajibi ne, ya jinin annabta gare mu ku fitila ne, san ku alkhairi ne ko na ce tsira ne, madiyin ku sabi'u masoyi na annabi ne. Sallama na yi muku ya mafi kamala da cika, kuma gwanayen kyautar da kun zuwa kai da jaka, za su masu daɗa masu mallakai da ma'aika. Abubakar Sani Badawa ba na yi muku tamka. Kaji ƙarshen girma su zara ƙarshen lamari, shurafa'u da ƙaunar ku ne ake wuce hadari. Kaji babban lamari kan ku ba mu zumbari, dan na yi bawa ne Abubakar ke shiri. In gidan annabi ɗaukacin ku ba ku da wasa, gashi aikin ku yana isa ga dukkan sansa, masu sai ta harasa, masu yalwar rassa, Yahuza ne sharfi ke faɗin ku na numfasa. Ya tsatsan annabi ta yaban ku na taho zan yi, durƙuso na yi a gaban ku ku yi izini da na yi, a san ku babu bilayi, jikoki na usari, ni siraja mai imamu kanku ba na shayi. Assalam ya'yan Faduma da ba ku da datti, masu kyautar aljanna ni ku bani sabati, kar ku bar na a titi kuma ku sana a seti, ni Bashira suke aludda dike muku baiti. Kaddara ta ƙaunar ku ya mabuɗin sirri, ambatan ku nake yi a ko'ina na yi nazari, sansanin alkhairi da ku nake alfahari, nisa duk rijiyar lemo na riƙe albashari. Alubaitin nabawi sharifan sharafi, yan gidan sidali san ku ne tare da mu. Masu motsi da jikin da ya fi gwal da azurfa, na ga iza a jinin kufi alamtar kaifa, jaddukum aka haifa, dai su tafi ga matsafa, ga habibul haƙi kuma iso ga sharifa. Ta sharifai mu yabe ku ne abin alfahari, wanda duk bai lamarin ku za ya fada garari, ba batun wani uzuri ya abin san bashari, yau nazir ne dan ambato yake muku shiri. Ya karima bintin nabi labbai ki gwana, ke kadai ce kika yo kama da mai madana, a taimaka in ta yaban ku zara koma a ina, Abu Adam ne dan badda mai sayidina. Assalamu alaikum gidan da ba a babu, gani na zo muku dan isar ku dan kakanku, aljanna domin ku, wuta dan makiyanku, kada mulshira ba rayuwa ta wa fansar ku. Sun sharifai kagan su gadan jinin su suke, dutsayin zamanai su da martabar su suke, lallaba su ake, haka lamarin su yake, aminu su bun bege, tsananin san ku nake. Ga aliyu na dirbin da mai yabo na katari, sai da su jirgin nuhu masu kare hadari, ahalu baitul bashari masu girman
kadari suna alkur'ani suna lemi nazari. Sha'iran annabi ne, sha'iran annabi ne, sha'iran annabi masu san jinin annabi ne. Ya jinin annabi san ku wajibi ne haka ne, babu sauki a fagen hidimta wasu dole ne, sun fi kowa haka ne, su sassan annabi ne, ku yi min shaidar sau ɗan faci kadumin ku ne. Ahalul baiti wallahi san kuke sa nutsuwa, du isa na a wajen kuku kuke raba girma, kar ku bar ni na koma dan isar masu ma, abba aka bas ni na ku ne kumun alfarma. Kaukabi ya lamarin ku ya fi karfin zance, don wajen gane isar ku wasu sun susuce, sun kushi ne dace, yin ku ko halka ce, mai gwani na gunaye Husaini karshen zance.